Wannan shine baba. Barka baba. Wannan mamata. Barka mama. Ci wannan kaje yanda yake. Kai wani wasa ne kuke yi haka? Ka nutsu ku cika cikin ku tukunna. Ka ji mama ina ruwanki wasan aboki da aboki ne fa. Me ya faru ne dan uwa? Babu komai dan uwa, farin ciki kawai nake ji. Ni ma haka yi. A can yankin ma ba gan shi ba? Ga mutumin nan. Na dade ban ga mutum mai karfi ba kamar Shiraju. Komai nasa abin burgewa. Dan uwa. Muje yaya muje kai da baka da shi nasara kan mu. Sultan Film Factory. Cucu uwata. Shakundum. Ganin nan sallah nake yi. Ki buɗe mu. Ce hijjan ƙauye ne. Ta nuna mana wanda ya miki ciki. Shirya ni ka. Kek idan ki daina kallo na. Radun Allah Allah ji bani. Kaya ya kana kalamu ne. Jini na ya hau. Hajiya a dama mun kamu. Shakundum. Shahararren fim ɗin nan mai dogon zango da kuke marari da kuma jin daɗin kallonsa, to a wannan karan ma mun shirya tsaf mun sake an ciwo muku shi. Ya zo a salo na ban mamaki. Dan mayu. Wannan shakundum kenan. Ha?
Hanci na jini. Wai me ya faru ne ni? Shine ne karo da tifa. Inna Allah ma'asabi. Shakundum. Yanayin yan lemon ne taraɗi yake mun a cikin alƙur'ani. Matsala ta da ɗan ƙauye gidadanci. Kakana na 40 ma ɗan ƙauye ne. Shakundum. A to da me kuke tsare hanya kuke kidnapping din? Tun da kidnapping ba zai yiwu ba yanzu ba. Sai mu mai da shi akuya ko kidi kaza. Na ji kamar suna cewa kidnapping. Mun samu labarin akwai ajiyayyen kuɗi a gidanka. Kuɗi ne na Amurka. Shine muka zo muka tattaki ka ba muka samu. Gani ne da kunya a ebo muku 'yan naira 5. Shakundum. Ba da mu da tsaleliyar budurwa haka. Mu ma ba irin wannan. Wallahi ba wannan sai na ran wallahi shi ne ke Saboda haka an riga an gama dole sai ta aure shi. Amma da Allah kaga da yarinya dai ba wai wani farin kirki take da shi ba, a dan bita a hankali dai. Happy birthday to you. Toya mata baya. Wannan yana yin azar kuwa? Me azar kuma? A radun Allah ban taba ganin arne ba sai yau. Hajiya, na yi tsarki kuwa? Wannan shiri na Shakundum zai ci gaba da zuwar muku daga ranar 20 ga wannan wata da muke ciki na March a tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Za kuma mu fara sayarwa da yan downloading poster 60 daga ranar 15 ga wata a farashi mai rahusa. Shakundum. Yana nan tafe. Shakundum.